cikin iyalina. Zaman lumana hanyar da ke tabbatar da so ƙauna. Babu shi babu lafiya ko cikin iyali ne. Tun da na shigo cikin gidan nan kwata-kwata ba sa ganin mutunci na. Sun ɗaura wa kansu mulki kamar wacce wanda aka kawo musu baiwa. Kawai kishi suke yi da ni. Kowane dare sai sun kirkiro abin da za su hana mu bacci. Da rana kuma bautar su yana neman ya kashe ni. Idan fa kin ga na huta sai dai idan sun sa kafansu ne sun fita a cikin gidan nan. Na gaji. Yanzu kika tabbata kika nuna min cewa ba ki da mayu kuma ba ki da hankali.